Baba Kande. Na'am. Sunanki Baba Kande. Mun daɗe muna jin labarin ki yadda kike son Buhari. Wai ba shakka. Yauwa kuma mutane da yawa muna jin labari suna zuwa su tuntuɓe ki. Su ce wa kike so na ce Buhari ko zan mutu da sunan Buhari zan mutu. To yanzu ka Baba Kande wasu suna nan suna cewa Buhari nan akwai abubuwan da aka zaɓe shi domin ya yi kuma bai yi ba. Kuma amma ke har yanzu kina son shi. Me dalilin ki na son Baba Buhari nan ne? Ina son Buhari saboda ina kwanciya na daɗe ban ji an ce bom ya tashi a nan ba. In kwanta hankali na kwance in ci tuwon miyar kuka na mai daɗin kwanta kan gado. Shi yasa wallahi nake son Buhari ba wai dan ya ci kuɗin shi ba abinda bai san ni ba ban san shi ba ni dai yanda ba sa san shi ni ina san shi har ga Allah. To Baba Kande yanzu kamar dai duk wanda ya ganki ya kamata a ce Buhari nan ya taimake ki. Buhari ya taimake ni in Allah ya sa da rabona zan samu a jikin shi dole zai bani. In ba rabona shikenan ni dai ina san shi har ga Allah. To yanzu Baba Kande yanzu misali Baba Buhari kamar in zai taimaka miki ta yaya zai ya same ki tunda kin ga ba sanin ke ba. Wallahi a wurin sahihu ne ko wanne ne. Sabihu shi ya min hanya ya ce Baba Kande wa kike so na ce Buhari nake so tsakanina da Allah. Tsakani da Ubangiji nake son Buhari ba